kai taba sigari kake sha ka tuba kar ka dinka zama da yan sigari. Wani zai shan taba sigari laifi ne, laifi ne, haramun. ko an kawo aya allazina yattabi'una rasulan nabiyya yattabi'una rasulan nabiyyal ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم كانت عليهم. Qur'ani ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat. Daga cikin aikin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo yi yana halatta mana at-tayyibat. Menene at-tayyib? Me at-tayyib? Abinda a baki akwai dadi a cikin jiki baya cutarwa. Shine at-tayyib. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Annabi yana haramta mana al-khaba'is. Menene al-khabis? Abinda a baki ba dadi kuma yana cutarwa a jiki. Tsakaninku da Allah ta ba sigari a ina ta fada, tayyib ta fada ko al-khabis? To Qur'ani ya ce wa yuharrimu wa yuharrim ta zama haramun ko bata zama haramun ba? Kai baka karatu ne wai kake cewa ina ka samu hujja ta ba haramun ne, wai kai abinda kake jira saboda dakikanci wai jira kake sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu inna bensin wa mai filta wa mai zobo. Saboda kawai baka san nan da alkurani ba. To idan ka tuba abokan laifi fita daga cikinsu. Nan take karbi wannan shawara ya kama hanya. Ashe ajali ya zo. Kamin ya kai garin mala'ikan mutuwa ya zara ransa gawa ta fadi. Mala'ikun azaba masu ɗiba fasinjojin jahannama suka danno. Mala'ikun rahama masu ɗiba fasinjojin aljanna suka danno. Kowa ya ce nashi ne. Da rigima ta rigima annabi ya ce sai Allah ya turo wani mala'ika ya zama alƙali tsakaninsu.